ai wallahi ko kin zo yace nake mugun sai ke auren ki nake na sai Allah ke ko kablan nan ƙaryan mutun ya zo ita ba min ke ina kallo dai shi yasa nake son ka wallahi ya Allah ki sa ki kunya to wallahi Allah ko kablan ba ne dai so ke ko kablan nan iyani ni kadai ne sarkin line tsoro na ake ji bari ma wani ya zo gurin ki kai in ba na zazzare min wuka kai kai ai ko ke dai bai yi ma ranar ta yi yana auren ta yi wallahi tallahi sai ki nake yasin sosai Ase geya ne, waya ne, geya ne, makiya ina cike su kaman kaya ne. Ke shiga gida, ko ba kya ji? Kai kuma don kai ba mu hana Shira a nan gurin ba. Yalla unsa. In na shiga na fito baka ban nan ba na faffasa ma timbi. Ka jira ni. Karamin shege har ya gudu kenan ka ce kai masoyin kwarai ne.